ku danna subscribing kada ku danna alamar kararrawa. A yau ne za a fafata tsakanin tim din Lionel Messi da na Ronaldo. Kai aboki na ga wasan nan fa zai mugun da kwa nake ga. Wallahi da gaske wasan nan zai da ku. Yasa nake ga ma za su tuban su. Ai hege wannan Messi ya tara gemu ya taka san wani bonsuru nake ga ma. Ga Harry Kane zaratan yana goyi hancinsa. Mula le kenan. Yawa kai shi wanda sana goyi kazansa wallahi kazan nan daɗi ne za su yi in wajen kes. Ga Cristiano Ronaldo ɓar keke da hi. Ha ba aboki na gada. Ka daina gaya musu irin wannan zancen. Ka duba Kylian Mbappe yaro ne ɗan beauty wallahi. Ka dan dorin gwarka haka ake ɗan beauty. Kai daga ganin Sadio ma ne dan Afirka ne irin barayin kajin nan ne da Afirka wallahi. Idan ci dorin gwarka dan hege ka daina zage yan Afirka. Ka san Sadio ma ne dan ajin mu ne bari na je na mai tambayoyi. Bari kuma kaga bari na je na mai tambayoyi. Tambayoyi. Yawa barka ne sallah Sadio ma ne nake newa. Baya nan. Ta hike na Cristiano da Allah Sadio ma ne nake newa. Zala idan ka san inda yake ka gaya maka taimaka min da gutsun uwarka komanteto za mu buga wasan ka zo kana mu tambaye zan ci wurin uwarka ba dan hegen nan har a hede dura min to ga hide yanzu a take wasa a daidai wannan lokaci kai wai kuma ya fado daga sama ni ne rep nema do wallahi wallahi sai na bashi yalo ka ba da tsoron ko a cikin ku dan durin uwarku haba dalla ka take mu da wasa ya da kalmar babban hahi kai go kutubela ce a daidai wannan lokacin Ronaldo ya ci daya ga highlight kai ni ko wallahi ban ga kwallon nan ba ya hakuri Messi wallahi ban ga ta wata bane amma yanzu a fara wasan bai da cire safara nuna ma yay a fara buga wasa yanzu kwallon tana ɗaya da ɗaya Messi ya cinye shi kai dan durin uwarka Messi haka ake take kwallo ko fasin ba kai ba rabule tsohon munafiki ne kai bai fasin ba fa kai Messi ya sa ba kai fasin ba munafiki ne ko zo ka jira fali 1 million da kace alquran ta ce rabuli wannan cuta ne alquran haka ta yi ka ta tanguwar yawa walla ɗaya da ɗaya ga highlighting din tun da aka yi golan yana ɗaya zaba shashasha ne wallahi kudan durin uwar ku aikin me kuke da kuka tsaya mana wannan cin haba Ronaldo ya zami da kwallon nan Messi ne da Allah can ku samu na balmatsa ka gani yayi na tara wannan kwallon tai go na ci wata wallahi ga da kadan kana gani tun daga gida ya ci kwallon wai kai dan durin uwar ka bel da kai da bulo mai da barabako aka kara ce yana ci durin uwar ka wallahi ta ake mara kwallon zame ma ne ya kanan rage munafiki na gani fike ne wallahi ya kake wa kokoni fike da fitaran gatan uwarka bari na buga go natural wai na Messi don durin uwarsa ta fitar da Messi sun kuran su ya bata sun fara fada fa wallahi ko saurare ni bai player mu shafe musu kai wallahi wa za ka yanka don gatan uwarka mane kutube lasi wallahi ya buge na fuska inna lillahi wa inna ilaihi raji'un red card mane rap irin wannan dukan black card ake bayarwa ba red card wai na Messi ne ngane nan hiware wai Messi na miliyoyin kuɗin da ka ba wa fali din nan ba ku ko kuna ji fetin waka ta iya cika tan uwata ai kuɗi bai fi lafiya ta ba kun ga tafiya ta ba wannan ɗan hege rap din ya ta mana mu za mu rama ne he mu ci uwarsa wallahi mu ci gaba da wasa kawai bari ka ga iya go wallahi mun ci kaga 3-2 kenan Messi wani babban buran uwa ban ce aka ƙara cin mu ba yana ci uwarka na yin shegiya jaki kai ka ce bulo wayo kenan na tafi injuri Allah kenan to yanzu dai wannan katon zalatan Ibrahim Mobi ta tafi injuri ba kuwa kaiwa kawai likimoyi wallahi baya so a tahi ne a morehi ke yasa ya tafi ina mai gaya maka amma har yanzu da sauran wasa kaga sauran su Messi su uku su Ronaldo saura su 4 wasan zai bugu nake gaya ma ba za mu yarda ba mu je Kylian Mbappe yawa samun kai kare na yaji na ne me cizo kake ji shuware sai offside ne ka saka mai kawai ko ya ci ba za a bayar ba ka saka mai he ka mai dariya go kai wallahi ba offside bane wannan dan hegen ya yaudare ni kenan bari mu je mu saka aboki gara sai da nake ban taba ganin mugun balohan tattasan mutum jahili tumulu irin shuware